A jiya a wannan channel din mun kawo rahoton yadda sojoji suka hallaka mataimakin Bello Turji mai suna Aminu Kanawa da kuma manya-manyan kwamandojinsa. Wannan da kuke ganin hotonsa shine Aminu Kanawa mataimakin Bello Turji, wanda bayanai suka tabbatar da cewa Bello Turji ya dai fi shi suna ne kawai, amma hatsabibanci da ta'addanci Bello Turji ko kama kafansa bai yi ba. Akwai ƙarin bayani kan wannan nasara da aka samu, amma kafin nan bari mu ƙara sauraron rahotonmu na jiya da muka yi ga wanda ba saurara ba. Yanzu rahotannin da ke fitowa daga arewa maso yammacin Najeriya yana cewa rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka mataimakin Bello Turji tare da kuma manya-manyan kwamandojinsa. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya Edward Buba shi ya tabbatar da wannan labari a cikin wata sanarwa da ya fitar a ɗazun nan, inda ya tabbatar da cewa dakarun sojoji na Operation Fansan Yamma su suka samu wannan gagarumin nasara a wasu kazaman hare-hare da suka kai wa Bello Turjin a ranar 20 da kuma 21 ga watan Janairu. Ya ce an samu nasarar hallaka mataimakin Bello Turjin mai suna Aminu Kanawa da kuma raunata kaninsa mai suna Dan Bakwalo da kuma raunata wani na kusa da Bello Turjin mai suna Dan Bakwalo. Baya ga waɗannan, daga cikin manyan kwamandojin Bello Turji wanda a yanzu haka nan sun sheka barzaku sun hada da Abu Dan Shehu, Jabbi Dogo, Dan Kane, Basiru Yalo, Kabiru Gebe, Bello Buba, sai kuma wani babban kwamandansa wanda ake masa kirari da Dan Inna Kahon Saniya Kafu Bahaushe. Dukkan waɗannan kwamandojin Bello Turjin dai a yanzu dai babu su, babu labarinsu. Baya ga waɗannan kwamandoji, akwai kuma sauran mayakan Bello Turjin mutum 24 wanda aka samu nasarar hallaka su yayin da suke ƙoƙarin tserewa a ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto da kuma yankin Gidan Rija da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. A wasu hare-haren kuma da sojin suka kai a yankin Fakai, a nan ma sun samu nasarar hallaka wani kasurguman ɗan bindiga mai suna Suleiman. Suleiman dai wani jigo ne makusancin Halilu Sububu wanda aka ga bayansa a shekarar da ta gabata, kuma a yanzu haka wannan Suleiman din wani jigo ne da ke kokarin taimaka wa dabar Bello Turji a halin da take ciki na halin tsaka mai wuya a yanzu. To shi ma dai babu shi babu labarinsa. A dai labari makamancin wannan, shi ma wannan kasurgumin dan bindiga Ado Aleru ya tsallake rijiya da baya. Sai rage da an ji labari mai daɗi na mutuwarsa. Zakakuran sojin Najeriya na Operation Fansan Yamma sun dirar masa ne a maɓoyarsa da ke dajin ɗan jibga da ke tsakiyar dajin Munhaye a kudancin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron sun yi ɗaiɗai da maɓoyar nasa tare da kuma yin jina-jina wa mayakansa, amma shi dai zakara ya ba shi sa'a, ya tsere ya tsallake rijiya da baya. Amma dai in kire na yawo zabo na yawo, tabbas an kusa haɗuwa. Ga ƙarin bayani ta bakin wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf a yankin na arewa maso yamma da ya shaida wa BBC Hausa. To idan ko muka je Najeriya, masharhanta ne ke ci gaba da tsokaci akan wata gagarumar nasara da sojojin Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Fansar Yamma suka ce sun samu wajen halaka manyan kwamandojin babban ɗan fashin dajin nan Bello Turji. Rundunar sojin Najeriya ta ce har-haren da ta kai kan maɓoyar Turji a cikin jihohin Zamfara da Sokoto wata babbar nasara ce a yakin da Najeriya ke yi da ta'addanci. A kan wannan lamari, Muktar Adam Bawa ya tuntuɓi wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf Munir Firagirke domin jin yadda yake kallon sanarwar sojojin Najeriya. Mu ma binciken da muka yi ya tabbata hakan ne, sun kashe manya-manya waɗanda galibi duk hotuna ko bidiyon da shi Bello Turjin yake fitarwa za ka ga su ne a kewaye da shi, su irin su Abu Dan Shehu, su Jabbi Dogo, su Dan Kane da Basiru Yalo da Kabiru Gebe, dama shi ɗan ƙauyen wannan Gebe ɗin ne, da Bello Buba da ɗan Inno, duk an kashe su a wannan har-haren da ake ci gaba da kaiwa a waɗannan ƙananan hukumomin na Isa da Shinkafi. Sojoji takamaimai sun bayyana wani mai suna Aminu Kanawa wanda suka ce kamar babban kwamanda ne na hannun daman Bello Turji. Me kuka sani game da shi wannan Aminu Kanawa? To amini ne shi kwarai daga Bello Turji. Galibin ta'addancin da ake shiryawa kamar ma ya fi shi Bellon suna ya fi shi, tunda shi ke fitowa ya yi magana kuma sunan shi ya fi fita, amma a barna dai a mugunta shi wannan Aminin ya fi shi.
bai jin magana, shi ma kaga an kashe shi a nan karamar hukumar Shinkafi din. Amma ku ya kuka yi ka tabbatar da wannan ikirari haka na sojojin Najeriya? To, ana samun bayanai ta bangare daban-daban, kamar mutanen da aka yi garkuwa da su waɗanda suke ɗaure a waɗannan wajajen an sako su sun faɗi irin waɗannan, sannan galibin mutanen ƙauyukan da suke zaune da waɗannan ɓarayi suke ikon su sun tabbatar da haka na kowane ɓangare. Sojoji sun ce akwai wani Suleiman wanda ya je kai ɗauki lokacin da suka farwa sansanin Bello Turji haka na Fakai. Wani bayani za ka yi mana game da shi wannan Suleiman ɗin wanda aka ce yana da alaƙa da Halilu Sububu? To gaskiya shi ba ni da bayani a kan shi. Sanarwar ba ta yi magana game da Bello Turji ba haka. Shin me za ka ce game da yadda yake iya silalewa irin waɗannan hare-hare na jami'an tsaro a lokacin da suka farwa a sansanoninsa? Ka lura ba iya Bello Turji ba, galibi manyan shugabannin barayin daji da wahala ka ji an yi fada an kashe su, saboda da yawan su kwamandoji da yara suke turawa gurin fada. Inda kake zaton za ka same su ba za ka same su ba, suna can wata maɓuya daban. Amma wannan har gida aka je aka same su haka, ana cewa har maɓoyarsu aka bi su aka same su. Har maɓoyarsu, amma ba za ka, idan ka ga ko a wannan lokacin da wahala ka ga Bello Turji a cikin tawagar yaran shi ko kuma gurin faɗa. Galibi da bai wuce mutum 2 ko 3 yake tafiya ba. Duk gurin da Bello ya yi minti 10 zuwa 30 da wuya ka iya samun shi a wannan gurin, tunda ya san neman shi ake koyaushe, in an same shi kuma kashe shi za a yi. To kamar wani bayani kuke ji daga al'ummomin da ke kusa da waɗannan yankuna, musamman waɗanda su waɗannan 'yan fashin daji suka addaba? Me mutane suke cewa? A wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba, idan ka kalla galibin mutanen da aka yi garkuwa da su a waɗannan yankunan da an sake su. Kuma wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba, abin da aka daɗe ne ba a gani ba, na yadda aka jajirce ana yaƙar waɗannan ɓarayin ciki da bai. Muna fatan wannan ba kai ya tsaya iya ƙaramar hukumar Shinkafi. Group Captain Bukar Ali Ibrahim shine mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya. Ya shaida wa Zubairu Ahmad cewa kashe ɗaya daga cikin kwamandojin Bello Turji da sauran mayakansa babban nasara ce a yakin da ake da ta'addanci a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. A hakika ana samun nasarori kamar da shi wannan rahoto da shi Major General Edward Buba ya fitar da zun. Wato kamar operation ɗinmu na 21 ga watan nan. An samu dai an hallaka wato na biyun shi Bello Turji mai suna Aminu Kanawa da kuma mayaka sosai da dama na shi Bello Turji din. Insha Allah za a dai samu dai shi ma dai lokaci ne kawai ake jira insha Allah. A sanarwar da ita rundunar sojan Najeriya ta fitar ta bayyana cewa an kashe wasu makusantan shi Bello Turji. Ko waɗanne mutane ne waɗannan? Kamar da na ce maka wato kamar na biyun shi wato kamar in dai baya nan kamar mai aktin masa a farnin yaki wato shi Aminu Kanawa da kuma akwai wani wannan kaninsa ne sosai shi din dai ba kashe shi aka yi ba amma an ji masa rauni wato shi sunan shi Doso yana da kuma inkiya wa shi dan bakwalo kamar su Abu dan Shehu su Jabi Dogo da wani wai ɗanka ne Bashir Yelo Kabiru Gebe Bello Buba dan Inna da sauransu dai da dama da aka samu da aka yi nasara aka hallaka. Wani ƙarin bayani za ka yi akan wuraren da sojojin Najeriya suke ci gaba da samun nasara? Sosai alal hakika ka kaman ta wannan dajin su Zurmi su Shinkafi Isa Sabon Birni duk ana nan ana aiki an shashare su da kuma a ta fannin Sokoto kuma gashi nan an samu an yi wannan da Isa din